watan Ramadan bai hasku ba, ai watan Ramadan bai girmu ba, har sai da ka zo ya shugaba, wala ya Hassan al-Mujtaba. Allah ka aminta ayo da ni, yabo ga Hassan mai kyan gani, dan faɗi maɗan al'ukun sani, jikan Mahmud farin uba, watan Ramadan bai cika ba. Kai yi salati salamiya ga Ahmad Kairul Asfiya, Hassan da kai ya ka tutiya a karka bar ni da kai na shugaba, watan Ramadan bai cika ba. A salatin Allah rabba, a sa ahli nasa shugaba, a kamar su Hassan al-Mujtaba, har zuwa mahadin da nake yaba, watan Ramadan bai cika ba. Annabi ya yi murna ranar aihuwa, ya yi farin ciki kuwa, marhaba bi kalale da zuwa, ya wanda ya sauka da sujada, watan Ramadan bai cika ba. An haifa Hassan al-Mujtaba a watan Ramadan ba a farga ba, 15 ga watan aka kattaba, ba ni ne na rawaitu ba, watan Ramadan bai cika ba. Kama ilar ba ka buga na aji, waka kowa ya ji, in juya in yi rangaji, tafi ibadar maki, watan Ramadan.